Ku shiga YouTube channel ɗinmu mai suna RABO TV domin samun interview comedy. Ku danna mana subscribing sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Ku mana liking ɗin bidiyon nan. To bari mu ga a cikin mawaƙanmu na arewaci da wa za mu yi interview. Wane ne kuma ya zo a moto? Bash kuma to ai fitowa za ka yi a motar in ganka. Ok, komawa ma za ka yi, damar interview nake so na yi da kai. A'a ba ma maganan jin daɗi ba, sai na je mun zauna da abokanan aiki na interview tukunnan ma menene matsalar ka. Aure shine matsalata. Ai ba ma wannan ba, sadaki da akwati shine matsalar. Sadaki akwati na haɗa ta. Amma na ga waƙoƙinka, duk wani waƙoƙi da za ka yi kana sa mamanka, amma mamanka ta yabe ta. Mama na mata yaba ta, zan aure ta. Man wata irin mace kake so ka aura? Ta mace bai so na kaman mama na, to ita nake so wace ko. Man kana ganin zaka iya samun irin wacce kake magana? Allah yin zan samu ina so. Wa haka ake so dama, za ma ka samu. Bi iznillahi. Kaga interview ko godiya baka yi ba, bai yi bane? Gode. Alhamdulillahi. Ke ka ji daɗin shi kenan, amma menene baka so ana ma a rayuwa? Masa ido Ni ba ma wannan ba, wannan bidiyon da na ma an samu masoyanka su ji. Za su ji, za su saurara. Samu in zo mu yi maganan kuɗin nan. Duba agogo. Yawwa to na ma duba agogon, na ga lokaci yayi, in zo ne ko in turo account ina? Alwala saboda kuɗi kamar ruwan alwala, don wasu shekarar nan za. Yawwa to yanzu yanda kake shirin aure sai a kira ka, sai a umarce ka da ka ƙara kuɗin sadaki ko kuma ka rage kuɗin sadaki, wanne za ka yi? Zan ƙara kuɗin sadaki don 'yan mata su dinga min maki. Ka da zuwa tashar RABO TV, inda wannan ne farkon zuwan ka, kar ka manta ka danna mana subscribing sana ka danna mana alamar ƙararrawa, yanda daga mun saki sabon comedy zaka gan shi kai tsaye, sannan kai mana liking, kai mana sharing.